أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لئن لم ينته المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنخرجنك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا ملعونين أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا سنة الله في الذين خلوا من قبل ولن تجد لسنة الله تبديلا يسألك الناس عن الساعة قل إنما علمها عند الله وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا إنهم لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى يوم الجزاء. أما بعد ينقوى إني مكو غيسوا إلين تأدين المسلمين تهية من عند الله مباركة طيبة وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu muna uku ne ga watan Rabi'ul Awwal, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1446 wanda ya daidai da 6 ga watan tara shekara 2024. In aka lura akwai karatun da na so in yi wancan karatun da na ɗauko, na so in ci gaba ya zamanto halka ta biyu yau. Sai wasu bayan Allah suka turo min cewa da Allah wannan abin suna buƙatar amsa shi in kuma warware shi. To abinda al-Imam al-Ghazali yake faɗa Allah ya ji kansa yake cewa law sakata man la ya'rif, inda duk wanda bai sani ba zai dinga jan bakin sa in shiru, to la zalil khilafi da sabani ya gushe cikin al'umma. Ɗaya daga cikin mushkilolinmu akwai waɗanda ba su sani ba, sannan kuma ba su yadda cewa ba su sani ba, kuma sun ɗauki rigar sanin sun sama kansu. Babu da'awa da take da ban mamaki a samu waɗanda za su karɓe ta irin wanda zai zo ya ce wai a bauta ma Allah da Ƙur'ani kaɗai a yi watsi da sunnan manzon Allah. Ita ce da'awar da tafi komai ban mamaki. To sai ya zamanto da sai suna cewa wai hadisai ne
suke raba ainihin wato kawukan mutane a lokacin da suke cewa hadisai ne ke raba kawukan mutane. Sanda muka yi munazara da ɗaya daga cikinsu da ya ce hadisai ke raba kan mutane, sai na ce da hadisai ne matsala, da kukan kuka da kuka yi da cewa ƙur'ani zalla kuke bi, da bai kamata ku samu rigingimu na rabuwa tsakaninku ba, wanda da irin tuhumar da kuka a wannan janibin da ita za mu yi a wancan janibin. To yadda kuka tuhumci hadisai ne ke raba kan mutane, kun ga kuma sai a tuba muku tuhuma tun da kun rabu, sai a ce ƙur'ani ne ke raba kan mutane, wal iyazu billahi. Kenan in kuna da yaƙinin cewa ƙur'ani ba shi ya raba kan mutane ba, fahimtar da kuka yi dangane da ƙur'ani ita ta raba kanku, to haka fahimtar da wasu suka yi ma hadisai fahimta muguwa na daga cikin dalilan da ke sa kan arabu. Shi yasa wajen abin da ya shafi dilala, abin da nassoshi ke nunawa, malamai suka ce dilalatin nususu nau'ani, ta kasu gida biyu. Akwai dilalatin haƙiƙiya, akwai dilalatin idafiyya. Ita dilalatin haƙiƙiya, ita wannan tabi'a ce, bi take yi liqasdil mutakallim, kai san da kake magana mai manufarka. Ita kuma dilalatin idafiyya, wannan tabi'a ce liqasdil lil mustami'ina, bi take gwargwadon adadin wanda suke sauraron ka a doron ƙasa. Me dalilin da yasa suke sauraron ka, ya suka fahimce ka lokacin da kake magana. Wannan ita ce dilalatun wato idafiyya. Amma bari mu saka shi wannan masussuka din mutane su ji, idan muka saka shi in suka ji, daga nan ita wannan matsalar sai in ba da amsa, sannan in dawo kan wasu abubuwa da shi yake ta ƙoƙarin guje musu, har isu tsakaninsu masu aƙidar ƙur'ani ainihin wato zalla kawai. Bari ku ainihin wato gani, bari in saka tukunna ku ji kafin zo. Hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah da lokutan sallah jimlace, babu wannan hadisin. Kun ji na ɗaya? In dai hadisi, duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah. A riƙe mana wannan shine na ɗaya. Duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da maganar adadin raka'o'in sallah. A ji abin da ya ce, duk hadisan duniya babu wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah. Haka ya faɗa. Duk hadisan duniya ba wani hadisi da ya zo da adadin raka'o'in sallah. To har abadan duniya wallahi sai dai ka ba sallah, amma ba wani hadisi da ya taɓa ce maka yi sallah azhar raka'a 4, yi sallar la'asar raka'a 4, yi magariba raka'a 3, yi isha'i raka'a 4, yi asuba raka'a 2. Babu wannan hadisin kwata-kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin. A ga hadisi rubuce cewa ya bada wannan umarnin, babu shi. Kundi. Wannan kalubalen yana nan. Saboda haka a cikin hadisan duniya, saboda haka ya kewaye da sanin hadisan duniya gabaki ɗaya. Ya kewaye da sanin hadisan duniya. Bari mu ji shi. Hadisin da ya yi warware komi a cikin magana hadisi, je ka cikin sahihul bukhari, wanda ya warware komi akan maganar sallah, kawai cewa yayi in ka je sahihul bukhari al-mujallad salis hadisi na 4302, cewa yayi sallu salata kaza fihi ni kaza. Kawai iyaka ya gama warwarewa ne. Iyakar bayanin da annabi yake nan, yace sallu salata kaza fihi ni kaza. Iyakar abin da annabi ya ce kenan, sallu salata kaza fihi ni kaza. Bari mu karasa da yake. Kaza din nan da kaji na faɗi haka hadisin yace, sallu salata kaza fihi ni kaza. Wai manzo Allah ya kira zaba ya musu bayani, yace to ku yi sallah lokaci kaza, sallar kaza kuma ku yi ta lokaci kaza, sallar kaza ku yi ta lokaci kaza. Ba adadin, ba ma time din, ba lokacin. Kaza lokaci ne, kaza shi ne dama Bahaushe ya dauka.
wane zai zame ne ya ce mana wai kaza kaza to wannan kaza din dama ai larabci ne wato abinda ba a ayyana shi ba shi ake ce ma kaza to shi yasa ka san sun yi barazana ne suka kori masu bin Qur'ani saboda su masu bin Qur'ani ba karatun littattafai suke ba mabiya Qur'ani da yawa sun dauka raka'o'in sallah na kun ji shi da kansa ya faɗa su da suka ɗaukan ma kansu wannan aƙidar ba karatun littattafai suke ba to dala in ba jahilci ba abinda baka karanta ba za ka yi musu akan shi dama abinda Allah yake kenan bal kadzabu bi malamin hitu bi ilmihi walamma yatihim ta'wilu kadhalika kadzaba alladhina min qablihim fandur kayfa kana aqibatu adh-dhalimin abinda baka sani ba kuma ka zo ka ce ƙarya ne to kai da baka karanta ba ya za ka zo kai wa duniya ta haddi kuma ka ce duk hadisan duniya ya za ka ce duk hadisan duniya amma bari ya ƙarasa ku ji rubuta cikin littafi da raka'o'in da lokutan da komi wallahi sun dauka suna nan cikin hadisi kun ji abin da ya faɗa duk hadisin duniya wannan ƙalubalen da yayi bari mu ƙari masussuka da ilimi na farko dai ka riga ka gama magana da kace ana ƙalubalantar ku a tattaunawar da aka yi da shi a Isha FM a wannan kai Qibla FM cikin abin da ya wahalar da shi kuma zan kawo muku hatta ƴan uwansa ƴan Qur'ani zalla ƴan ƙalaƙatu suna neman shi su tattauna da shi akan maganar sallah saboda irin sallar da yake yi irin sallar masu hadisi ce lokacin da aka matsa mai sai suka rabu gida biyu da suka rabu gida biyu sai zamanto akwai waɗanda sallar su ta bambanta wani ma raka'a ɗaya yake ba karatun Qur'ani a ciki sai dai addu'a ba kaza to lokacin da suka saba gurin sallah su suna yin sallah asuba raka'a 2 azhar 4 la'asar 4 magariba 4 isha 4 sanda aka matsa musu da tambaya sai sun kawo hujja ya suke sallah irin ta masu hadisi to ta bangaren ƴan uwansu sai ya ce ai ita sallah tuni take za ku da zan saka muku muƙabalar shi da shi da Sale dukkan su kuma ba wanda ban yi munazara da shi ba saboda haka abinda shata ne ke cewa sun san ni na san su sai kaka amma bari tukunna in kawo maganar da shi yake cewa babu jama'a mu tafi cikin littafin zan fara da sallar asuba tunda ita ce a farkon wuni a sallar asuba hadisi ya tabbata cikin sunan Abi Dawuda na Abu Dawud Sulaiman bin al-Ash'as bin Ishaq bin Bashir bin Shaddad bin Amr al-Azdi as-Sajistani al-Imam Abu Dawud ya rasu hijira 257 ya bude babu man fatathu mata ya qadiha wanda sallah ta kubuce masa yaushe zai rama shi wannan da yake bai karanta ba kuma bai yadda bai sani ba abin da yasa ranka wannan saboda tayi ba mamaki kana ɗalibin sunna ka iya samun irin wannan tahaddin da shi ya kawo yana ganin kaman wani ilimi ne bayan ko bai san wannan abin da ya faɗa ba jahilcinsa yake nunawa ya tafi hadisi mai lamba ta 1267 a cikin sunan Abi Dawuda hadisin Qais bin Amr qala yake cewa ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama rajulan annabi ya ga wani mutum yusalli yana sallah ba'da raka'ataini bayan yayi raka'a guda biyu fa qala Rasulullahi sai manzon Allah yake salatu subh raka'atani sallar asuba raka'a guda biyu ne fa qala ar-rajulu inni lam akun sallaita raka'atayn allatayn qablahuma ai ban yi sallar da ake yi kafin wato salloli guda biyu da ake gabanin su fa sallaituhuma al'ana sai na sallace su yanzu fa sakata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sai manzon Allah ya masa shiru a wajen malamai dama sunna dama ta'arifin ta shine ma udifa ila annabi wasu daga cikin jahilcin su hatta babban malamin su nan randa ba na jina cewa an ce ma udifa kaji ma jinginawa ake da yake bakaken jahilai ne wani lokaci ba su san daga cikin dalilin da yasa ake gina fi'ili mabniun ala ma lam yusamma fa'iluhu ba shine dan a girmama wanda ya bada umarnin wannan qur'ani cike yake da wannan kaman qul inni umirtu kace an umarce ni an akuna awwala man aslam gashi nan cike yake da qur'ani to ma udifa ila annabi cewa da akai an jingina wannan mabniul lil ma'lum lit ta'zim kamar yadda Allah zai ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba ai an san wanda ya wajabta amma saboda girman wanda ya wajabta din ba a faɗa
to nan wajen sai sahabin nan manzo Allah yake ce masa salatu subh raka'atani, sallar asuba raka'a biyu ne, ya aka yi naga kai sallah raka'a biyu bayan sallar da aka sani. fa qala ar-rajulu, sai mutumin yace inni lam akun sallaitu raka'atayn allatayn qablahuma fa sallaituhuma al-ana. Ai raka'a biyu da ake yi kafin sallar asuba da ban yi su bane, bayan sallar asuba sai nake yin su. fa sakata rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, to shine sai manzon Allah ya masa shiru. Kaga ya tabbata a hadisi ana yin sallar asuba raka'a biyu ne, dan manzon Allah ya ga wani yana sallah bayan sallar asuba, shine ya tambaye shi yace masa salatu subhu raka'atani. To shine mutumin yace a'a ai raka'a sallar da ya kamata in yi raka'atul fajr kafin asuba da ban yi ba, shine nake bayan asuba. Wannan hadisi na ɗaya kenan. Saboda haka yanzu da kace a kawo maka a duk hadisan duniya ina ne ya tabbata adadin raka'o'i, to gashi yanzu na kawo maka hadisi guda ɗaya. Sannan adadin sallolin azhar da la'asar, mu tafi cikin littafin al-mustaba min as-sunan wanda aka fi sanin sa da as-sunan al-kubra na al-imam an-nasa'i. al-imam an-nasa'i ya rasu hijira 303, da kuma littafin musnad na al-imam ahmad. al-imam ahmad ya rasu 241, ya kawo babu adadi salatul asr fil hadari, babin da ke magana adadin sallar wato al'asar. So wannan babin sai ya haɗa maganar salloli guda biyu. Hadisi mai lamba ta 11,802, na faɗa maka namban hadisin. Abu Sa'id al-Khudri yake cewa kana Rasulullahi yaqumu, annabi ya kasance yana miƙewa fi zuhuri a sallar azhar fi raka'atayn al-ulayayn, a raka'o'i guda biyu na farko, fi kulli raka'atin, a cikin kowace raka'a qadara qira'ati 30 aya, gurgudan karanta aya 30. Sai yace wa fil ukhrayayn, a cikin kuma raka'a guda biyun ƙarshe, fi kulli raka'atin qadara qira'ati 15 aya, a cikin kowace wato raka'a gurgudan karanta ayoyi guda 15. Sai ce wa kana yaqumu fil asri fi raka'atayn al-ulatayn, haka yakan miƙe al-asr a raka'o'i guda biyu na farko, fi kulli raka'atin qadara qira'ati 15 aya, wa fil ukhrayn qadara nisfi dalika. Kaga sai ya nuna maka cewa a aikace annabi yana yi cewa raka'a biyun farko ga ma adadin abin da yake karanta na ayoyi, raka'a biyun ƙarshe ga adadin yadda tsawon ya kamata ya zama. Wanda hadisi guda ɗaya ne ya haɗa maganan sallar azhar da la'asar da adadin raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake a cikin su. Kai baka karance hadisan duniya ba, baka kewaye da sani ba, kai ka ce ba karanta kuke ba, kuma ka zo ka yi tahaddi ka ce wai duk duniya babu. In kuma kana nufin cewa a'a sai annabi ya ce sallu raka'atayn, sai mu ce maka to ai ka jahilci Qur'ani da lugar Larabci. Siga ta labari tana iya zuwa amma ma'anarta umarni. Yanzu Allah madaukakin sarki ya ce qul lil ladina utul kitaba wal ummiyina a aslamtu. Wannan zaka ganshi da siga ta istifhami, tambaya, ba tambaya bane. a aslamtun da ma'anan aslimu, ku musulunta. Kamar yadda Allah yake cewa fa hal antum muntahuna, zaka ganshi da siga ta istifhami, fa hal antum muntahuna da ma'anan intahu, ku hanu ku bari. Kaman wa id akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna, kaga asali la ta'buduna kabar ne da ma'anan ba kwa bautawa, amma ba ma'anarsa labari ba. La ta'buduna hani ne, shine kada ku bauta ma kowa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Sannan adadin sallar raka'a magariba, ka tafi cikin littafin al-Imam Ibn Hibban, shine al-Ihsan fi taqrib sahih Ibn Hibban. Ibn Hibban ya rasu 354, ya kawo zikiru zajari an yi utirar mar'u bi salatin, hadisi mai lamba ta 2429. Annahu qala, ya ce annabi kenan, la tutur bi salatin, kada kai wutiri da 3, au utir bi 5 au bi 7, wala tashabbahu bi salatil maghribi, kada ku kamanta sallar wutiri da sallar magriba. A cikin littafin al-Musnad na al-Imam Hakim al-Sahihaini, da ya bude babu isra'i bi salatil maghribi wa waqti, ya kawo hadisin Salmata bil Aku, yace kana annabi sallallahu alaihi wa sallama yusalli al-maghriba sa'atan,
sa'ata tagrubu shamsu idza gaba hijabuha. Da al-Imam al-Hakim an-Naisaburi ya kawo wannan a cikin littafin shi, sannan da kuma hadisi mai lamba ta 1466, to sai kuma wannan cewa an Abi Hurairata qala manzon Allah yake cewa la tutiru bi salasin tashabbahu bi salatil maghrib walakin utiru bi khamsin. Da yace walakin utiru bi khamsin aw sab'in aw bi tis'in aw bi 11 raka aw akthara min dalika. To wannan abinda annabi yake cewa la tutiru bi salasin, kada ku yi wuturi da uku, tashabbahu bi salatil maghribi, wanda zai kamanceceniya da sallar magariba, wanda ya nuna cewa sallar magariba raka'a uku ne. Walakin utiru bi khamsin, annabi yace ku yi wuturi da 5 ko 7 ko 9 aw bi 11 raka'a, ko kuma raka'a guda 11 aw aksara min dalika, ko abin da yafi wannan. Ce wanda manzon Allah ya la tutiru bi salasin tashabbahu bi salatil maghrib, ya ce kada su yi wuturi raka'a uku ne, kada ta kamanceceniya da sallar magariba, saboda sallar magariba adadin ta raka'o'i guda uku ne. Kaga yanzu mun samu adadin raka'o'in magariba a asuba da azhar da la'asar da magariba, to sai adadin raka'o'in wato a hadisin da ya hada azhar da la'asar da magariba da isha'i din, yana cikin musnad na al-Imam Ahmad, hadisi mai lamba ta 26338, hadisin na Aisha take cewa kana awwala mafturida ala rasulillahi as-salatu raka'atani, farkon sallar da aka fara farlantawa annabi raka'o'i guda 2 ne, illa al-maghriba, sai sallar magriba, fa innaha kanat salasan, ita tun farko da ma raka'a 3 ce. Thumma atamma Allahu az-zuhra, sannan sai Allah ya cika az-zahr wal asr da al-asr wal isha'il akhirah da kuma isha'i ta ƙarshe, sai suka zamanto 4 fil hadari, raka'a 4 idan mutum yana zaune a gida. Wa aqarra as-salata ala fardiha al-awwal fi safari. To wannan shine abinda, saboda haka hatta adadin salloli a tafiya da sallar idi duk hadisai sun zo sun yi bayani, annabi ya faɗa adadin yadda ake. To kai baka karanta ba kuma ka ce wai duk hadisan duniya, dan Allah ka ji, duk hadisan duniya. To yanzu mun kare ka da ilimi da ka ce babu duk hadisan duniya, wai kawai wai annabi ya ce kaza wa kaza, haka nan kawai shikenan. Duka wannan yana gudu ne wajen amsar da mutane ke yawan tambayan shi cewa to in ya ce ba a yadda da hadisi ba, to adadin raka'o'i kuma ya za a yi. Amma bari mu saka muku kuji wato tattauna wasu da shi da ainihin wato a ɗan uwansa, wanda kafin wannan an yi ta ƙoƙarin yaya za a yi a tattauna wajen, an yi ta ƙoƙarin yaya za a yi a tattauna. Bari in saka na farkon kuji, minti 1 ne, bari mu gani ya za a tattauna tsakaninsu. Ana da shi ka turo mana Kibla FM mu ji. Malam Fuad. Na'am. A matsayin shi na wanda ya da Qur'ani ya sani cewa da Allah ya kawo magana sallah kalmar laisa ya sa mata ma yace laisal birru sai da ya kokore. Dan haka shi anan fa da yake maganan nan bai yarda da mala'iku ba, amma yana tsalle ya koma kan maganan sallah. Sallan da duk duniya iri ɗaya ake, sai dai a samu bambanci ko wajen karanta tahiyya ko wajen rike hannu da sakin hannu, amma duk duniya sallah iri ɗaya ce duk duniya. Da haka maganar da muke yi Allah ya ko da sabbai ma ya ce laifal birru ba ita ce ajanda ta ɗaya ba. Wannan ajandar da ya kawo ba ya sa Qur'ani dan ba ita ce ajanda ba. Yace ba ita. Kamar wannan zan samu ku cikakken muƙabala ce tsakanin ɗan ƙalaƙato da ɗan ƙalaƙato wajen neman wannan sallarsa daban, wannan sallarsa daban. To shi masussuka ana ta neman shi ya zo a yi muƙabala da shi akan sallah. Shi yasa zaka ji yana cewa wai sallah duk duniya iri ɗaya ake yi. Saboda shi ma ana ƙalubalanta sa cewa ƙarya yake bai yarda da Qur'ani ba. Sallar da yake yi irin sallar masu hadisi yake. Amma ku yi haƙuri, bari in saka muku tattauna tun daga farkon ta ku saurare ta. Ku saurara. Malam Fuad Umar. Nace ina maka fata da hairi, akwai dan wanka Malam Yahya Ibrahim masu suka, ina so ku sallama sannan
ci gaba. To, aka maka nahu salamun alaikum, barka da yamma. Barka da kokari. Masha Allah. To bayan Allah guda biyun ga ina ce mukabala za mu yi, mu gane gaskiya. To, kamar yadda Sheikh Idris Bello ka gaya muna a shirye kake, muka yi nemi wato Sheikh Yahya masu suka, etc. Initial response mun same shi cewa ka zo ku gamu da sauransu. To yanzu an wuce wurin nan. Yanzu Sheikh Yahya Ibrahim masu suka ya amince shi kuma shirye yake a yi mukabalan nan domin a gane gaskiya mutane su fahimci karatu. Ta kuma kana nan da wannan wato tunani ka kuma gane gaskiya a fahimci karatu. To, Kibla FM mun ce tafikin da yake shi ne abin da ya kawo na ce kacin ga duka shi ne mai shani na sallah shi ya kawo muna wannan abin. An sinti wato Sheikh Bello da Sheikh masu suka kuna fada abu daban-daban amma bin dukanku kuma kuka ce alkur'ani kadai kuka rika. To al'umma suna kamar indai haka nan ne ya za a samu irin wannan. Kowannen su yana da awar Qur'ani yake bi amma wajen sallah ba su haɗu ba. Shi wannan ana tuhumar sa da cewa ƙarya yake bai da Qur'ani ba, shi ma sallar irin ta masu hadisi yake. To wannan muƙabalar yana daga cikin abin da yake gudu bai yadda a yi ta, kuma ku bari ku ji zuwa ƙarshe zai yadda a yi muƙabalan. Bari ku ji. Baban ya kamata a gane hujjojinku da dalilanku. To akan haka muna so in Allah da ranar Asabar mai zuwa ga mu gabatar da shiri debate na kan shani sallah. To yanzu Sheikh Yahya wai akwai yanda kai da shi kun fahimce maudu'in da za a yi magana kai. To shi ni na ce to ina zo da kai ya so mu fahimce juna. Mu sallan nan ne shine ko. Yanzu Sheikh Yahya ina so kai muna magana na minti 5 ne mu fahimce ka, sannan kuma malam Bello kuma ya magana na minti 5 mu gama kuma mu dace ya so mu doki promo mu sake rana Asabar ne a zo a yi mukabala ta farko kan wannan zancen na. Na'am Sheikh Yahya. Na'am. Na farko malam Fuad, alƙawarin da ke akwai mu tsakaninmu da malam Sabo magana ne na matsaloli ɗaya bayan ɗaya. Allah ya tsara mana cewa addinin musulunci laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirru aw taqra'a walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati. Kaji wanda bai yarda da hadisi bane ke tawai a wata qira'a. To ka kawo ayar da tace wata qira'a mana. Ke yasa wani da aka takure shi a nan garin aka ce da wace qira'a kake karatu sai ce in yace warshu matsala, in yace hausu matsala, sai yace kawai shi da qira'an nan Muhammad yake karatu. Amma bari mu ci gaba da wal kitabi wan nabiyina. Allah ya tsara addinin musulunci cewa dole imani na farko mutum ya yarda da Allah, na biyu ya yarda da annabi Muhammad, na uku wal mala'ikati mutum ya yarda da mala'iku. A dalilin haka malam Sale da yake ya amsa sunan cewa Qur'ani yake yi, muka ce do ga sharuɗa na imani dole sai mutum ya yarda cewa akwai mala'iku, sannan ga tsare-tsare har a isa kan maganar sallah. Na ce to ban so a bi tsari na a tattaunawa, kar kuma a bi tsarin malam Salim, kar kuma a bi tsarin malam Fuadu, kar a bi tsarin kowa duniya, a bi tsari na Allah. Muna tuhumar malam Salim akan bai yadda da mala'ikun Allah ba da Allah ya magana. To kun ji shi wannan dan ƙato ne bai yadda da mala'iku ba, sannan a cikin aƙidunsa bai yadda akwai sallar la'asar ba. Saboda daga sallar asuba sai azhar sai magariba sai isha'i. Wannan shine tunda ni duk cikin su ba wanda ban tattauna da shi ba. Yawa ta bakin shata sun san ni, na san su sai kaka. Amma bari mu ci gaba da ji ku ji abin da za mu aje tafi kan mala'iku sai an tabbatar shin babu ko akwai, sai mu je ajanda ta gaba. Daga nan ajandodi ne tsakaninmu da shi har guda 10. Wannan kuma mun yi waya da shi akan zai zo mu tattauna, kuma mun zanna mun yi nufin da shi akan zai zo har gida
mu yi magana, to da bai zo ba dalilin haka muka aje cewa muka hita batun shi muka ci gaba da abin da ke gaban mu. Salam sai na ji shi ya zo Qibla FM yana yin bayani. Dalilin haka yasa na saki bayani na ce to muna da ajanda guda 10 da shi, dan haka muna sauraron sa muna jiran sa. Idan yanzu ya fasa zowa ya dawo kan Qibla yana son mu yi wannan ajandai, to yanzu za mu fara da maganar shin yaya ya yadda da mala'ikun Allah da Allah ya ce yana daga cikin rukunin imani ko ban yadda ba. Addini an yi mu ne don shi, don haka ba abu muke yi na sauri ba. Za mu bi wannan ajanda kamar yadda na kawo ta cikin angulu da kan gabo tun daga na 1 har zuwa na 10. Ba a fara na 2 sai an gama na 1. Don haka idan ba na sada a shirye yake, ni ma a shirye nake don ibada Allah ya yi mu. Don na yi imani ni ba mutum ba ko shedan ne, to za mu tattauna da shi akan abin da ya shafi addini, abin da na sani in faɗi. Domin Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fasda bima tumar, ka tsage duk abin da aka umarce ka, duk abin da yake abu ne da Allah ya faɗe shi, to gaban kowa mumini ya faɗe shi. Don haka kamar yadda Allah ya tsara mana, ya ce sharaɗi na imani yadda da Allah. Bai shakka akan shi Malam Muhammad Bello mun amana billahi wal yawmil akhir, in dai ya yarda da Qur'ani to dole ya yarda da Allah da Annabi. Sharadi na biyu shine mala'iku, na kawo dalilai na cewa a musulunci akwai Na'am, a musulunci akwai me? Na'am, akwai me? A musulunci akwai me? Muna tare? Muna ji, kace a musulunci akwai me? Akwai mala'iku. Yawa, a musulunci akwai mala'iku. Na'am. Muna tare? Na'am, muna ji. Yawa, a musulunci akwai mala'iku, cewa sharaɗin imani sai mutum ya yarda da mala'iku, sannan aje ajanda ta gaba, sannan ajanda ta biyu. Don haka, kan mu bi tsarin Malam Sale, ni ma ya haya masu kar a bi tsari na. Mu bi tsarin Allah. Muna tuhuma shi akan akwai maganganu da ya na cewa Allah shine mala'ika, a wani lokaci kuma ya zo ya ce a'a mutumin kirki shine mala'ika. Muka kawo dalilai muka ce in dai ce mutumin kirki shine mala'ika, to ai a can Allah mai girma da daukaka ya gaya mana, annabi ya ce qul la aqulu lakum indi khaza'itullahi wa la a'lamu al-ghaiba wa la aqulu lakum inni malakun. Ka taba jin aqida a musulunci da sunan kuma mutum kwata-kwata ce bai ma imani da mala'iku bai ma yadda akwai su ba? Ka taba ji? To gashi yau kana ji. Amma bari mu ci gaba da. Yace ni ba mala'ika bane, kenan ka ga mala'ika daban wata halitta ce ta Allah. Dan haka tsarin a ce lambar farko sallah ce, to tsari ne na hadisi. Bukhari da Muslim, Abu Hurairah ya ruwaito a cikin Bukhari da Muslim cewa as-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiƙin addini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, wanda ya tsaya da sallah ya riga ya tsaya da addini. Wa man hadamaha faqad hadama ad-din, wanda ya rusa sallah kuma ya rusa addini. A wani wuri suka ce awwal ma yuhasab, farkon abin da za a yi sabi ranar kiyama shine sallah. Wai in sallah ta cika to ibada mutum ta cika, sallah in ta tawaye kuma ibada mutum ta tawaye. To wannan ka'ida ce ta hadisi. Mu a ka'idar Qur'ani ga sharuɗan imani sai an biyo kan mala'iku, sannan akwai ajanda ta gaba bayan mala'iku. Abubuwa ne guda 10 za mu kawo su ɗaya bayan ɗaya. Don haka idan Malam Sale a shirye yake, to ni haya musu ta a shirye nike. Duk abin da aka fara kuma sai an gama shi sannan a shiga ajanda ta biyu. Shi kuma ya san wannan alƙawarin tun shekara 3 da ta wuce baya. Muna tare? Na'am, Sheikh Yahya, na gode. Yanzu wato Sheikh Bello, ko kuma kai mana magana na minti 5 mu fahimce ka. Na'am. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala. Na ji bayanin da Allah gafarta malam ya haya masa suka yi. To amma maganar da ya faɗa gaba ɗaya ba haka take ba. Maganar farko wato ba Allah ne su ba, ya kawo waccan aya, ya kawo aya a Bakara sura 2 aya 177. Wannan ayar ba tana magana akan ka'idoji da sharuɗa na in za a yi muƙabala ba ne, kwata-kwata ba ayar muƙabala ba ce. Kuma ya yi ƙoƙari da ya kawo ta, ko da yake ya yi kuskure gurin fassara da yake walakin nan bira man amana billahi wal yawmil akhir,
sai ce wanda ya imani da Allah da manzo, ba manzo bane a gurin, ba a kawo zancen manzo ba kwata-kwata, imani da Allah ne wal yawmil akhiri, sannan da ranar lahira, wal mala'ikati da mala'iku, wal kitabi da littafi, wal nabiyina da annabawa. Ba sharuɗa ne Allah ya ce duk wanda za ku yi muƙabala da shi wajibi sai ya yi imani da Allah, sannan sai ya yi imani da ranar lahira, sannan sai ya yi imani da mala'ika, sannan sai ya yi imani da littafi, sannan za ku yi muƙabala da shi ba. Ai da mutum ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya yi imani da mala'iku, ya yi imani da littafin Allah, ya yi imani da annabawa, wa atal mala ala hubbihi da wal qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil wa sa'ilina wa fir riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahadihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba'si ulaika alladhina sadaqu. Sai Allah yake waɗannan su ne masu gaskiya. To ya za ka yi muƙabala da wanda Allah yake su ne masu gaskiya? Don haka wannan ba sharuɗa ne na muƙabala ba, malam bai kawo ayar a inda ya kamata ba. Wannan Allah na magana akan imani. Farkon ayar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib. Ba biyayya ga Allah shine ku juyar da fuskar ku kalli mahudan rana gabas kenan ko yamma ba. Ba wannan ne kawai addini ba. Amma ma'anar addini yace walakinnal birra. Sai dai abin da ake ce ma biyayya ga Allah. Ana gyara ije roman amana billahi. Wannan min aiki. Ana gyara ba da me ka ce shak ya abin gaba. Ai kai da kana magana ban ce komai ba. to gama ai sai kawo gaba ɗaya ba sharuɗa ta gindaya na muƙabala ba. Sa'annan da yace in an ce za a yi magana akan sallah da farko, yace wannan hadisai ne suka ce abin da za a fara hisabi da shi ga mutum ranar lahira shi ne sallah, in ta yi kyau sauran ayyuka sun kyau. Wannan hadisin a bakin da muka ji shi. Mu mabiya Qur'ani ne ba mu aiki da hadisi, kuma ni ba a taɓa ji na kawo wannan hadisin a matsayin hujja cewa in za mu tattauna da mutum dole daga sallah za mu fara ba. Wannan ni ban faɗa ba kuma ba daga baki na bane. Bil hasali ma idan muna so mu fahimci yadda abin yake, in ana son a gane ainihin girman sallah da kuma muhimmancinta, ba hadisi za mu shiga ba. Allah ta'ala ya faɗa a Bakara aya 45 yace wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako da hakuri da sallah. Wa innaha, Allah yake kuma lalle ita sallah la kabiratu, lalle aba ce babba. Sai ce amma illa alal khashi'in, sai akan waɗanda suke tsoron Allah. Sannan ya maimaita a cikin aya 143 a cikin dai Bakara din, inda yake cewa a 143 a cikin izin sai da Allah ta'ala yake cewa wa kadhalika da annakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nasi wa yakuna rasulu 'alaykum shahida wa ma ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala aqibihi wa in kanat lalle ita sallah ta kasance la kabiratan illa 'ala alladhina hadalla, mai girma ce sosai sai dai ga waɗanda Allah ya shirya da su, ma kana na wuli da imanakum. Kenan sallah idan an ce da ita za a fara babu aibu a ciki, kuma babu dalilin da wani zai zo tsara ka'idoji ya ce sai an yi wannan. Na yi mamaki malin ya haya musu suka yi zaka yi mukabala da waɗanda ba ba su yarda da aƙidar ka ba gaba ɗaya. Na ji mukabala ka anan kibla ya da asadin sunna, baka kafa mata sharaɗi ka ce sai ya yarda da Allah, sai ya yarda da mala'iku, sai ya yarda da kalama. Saboda haka ba wani abu bane wannan sallar, kai ne ka zo kai karatu a kibla FM. Ni ma suka gayyace ni zo nayi karatu a kan kibla. Suka gane cewa muna da bambanci da ni da kai. Suka gayyace mu a zo a tattauna. To aka ni ban ga wani abu da zai ta akaiwa baya ba. na'am sai ya Again, idan muka duba wato Allah ya yi wata magana. Aya ta 277 yace innal ladina amanu wa amilus salihati yace wa aqamus salata. Idan irin wannan jerin ne, Allah yace lalle wanda suka yi imani suka aikata aiki na kwarai kai tsaye sai yace wa aqamus salata kuma suka tsayar da sallah. Kaga ba sai an jera yadda ka jero nan ba. A jerin kuma a suratul nisa'i sura 4 aya 162 yace lakinir rasikuna fil ilmi minhum, sai dai tabbatattu a cikin ilimi daga cikin su, wal mu'minuna da masu imani yu'minuna bima unzila ilayka. Matakin farko suna yin imani da abin da aka saukar maka shine Qur'ani. Na biyu wa ma unzila min qablika, da abin da aka saukar kafin kai. Na uku sai ce kullu imina salata,
sai kawo zancen sallah a mataki na uku. Saboda haka wannan jerin da ka jera ba shi ne zai zama dalili ba, don ayar ba sharaɗi take za ta koyar na in za a muƙabala ba. Da kace ba za a bi sharaɗin ka ba za a bi sharaɗi na ba na yadda, amma ayar ba sharaɗi ta kawo na muƙabala ba. Sannan again ni babu wani alkawari da muka ajiye da ni da kai malam Yahaya cewa zan zo gidanka, kuma babu wani alkawari da muka ajiye da kai cewa ga sharuɗa ni da kai muka tsara waɗannan sharuɗa. Yanzu nake jin su a bakinka, kai ka tsara sharuɗanka, ba da ni muka zauna muka wannan sharaɗin ba. Sannan kuma ba da ni muka sharaɗin nan ba, magana ta gaskiya bai kan da wannan sharaɗin ba, yanzu nake ji a bakinka. Ba mu taɓa zama mun yi sharaɗin mun zauna za mu fara magana akan wannan sannan ba. Kuma idan har waccan ayar da ka kawo da ita ce za mu dogara ta zama sharaɗin mu, ai ayar da take laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man billahi, imani da Allah wal yawmil akhir da ranar lahira, abu ne kenan. Wal mala'ikati da mala'iku abu na uku kenan. Wal kitabi da littafi abu na hudu kenan. Wan nabiyina da annabawa abu na biyar kenan. Wa atal mala ala hubbihi zawil qurba wal yatama wal masakin ibn sabili abu na shida kenan. Wasa'ilina wa sirri qadi wa aqama salata, kenan sallah ta zo a matsayi na ko bakwai ko na takwas. To amma kai a sharadin ka sallah ta goma ka saka, kuma a cikin wannan sharadin da Allah ya faɗa bai kawo zancen aljanu ba, wanda kuma a cikin ajandar ka akwai magana aljanu, kuma ayin bata kawo ba. Da haka sharadin nan kai ne ka zauna kai ka tsara sharadin ka, ba da ni ba, kuma ni ban amince da haka ba. Don na zuwa. Saboda haka malam Fuadu, abin da nake jan hankali akwai abubuwan nan guda goma da ya kirkiɗa, dukkan su za mu bi su ɗaya bayan ɗaya, amma yadda ya jera cikin kuma aka bi to an bura a bisa. Saboda haka maganar sallah ce a kan rana mai maganar sallah. Ina zuwa. Wato na kun fahimci yadda ake ƙoƙarin a tattauna da shi akan maganar sallah, wannan isu kenan ma yana guduwa tsakaninku da Allah ayar laysal birra ko laysal birru duka wajihin guda biyu. Ba wani malami a duniya, sannan Allah bai faɗa ba wanda ya ce wannan ayar sharaɗi ce ta wajen muƙabala in za a fara, sai dai a faro da kaza. Da ku fahimci cewa gujewa muƙabalar yake yi ba zai iya ba wallahi. Guje mata yake, saboda haka gashi nan za ku ci gaba da jin turka-turkar da ake yi. Masu shiga ga maganan da ke akwai shine kana ji? Ina jin ka. Maganan da ya kawo maganar laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi a wata qira'a, wala kinnal birra ko laysal birru a qira'a. To da ya lissaho su ya gama gaba ɗaya sai ya je gaba ya ce ula'ikan lazina sadaku, waɗannan su ne masu gaskiya. To ya za a yi muƙabala da su idan suna da gaskiya? Ai dama idan akwai wancan sharaɗin sun yi imani da Allah har aka zo kan sallah har aka je kan ula'ikan lazina sadaku, ai shi kenan muƙabala ta tashi. Dama su yi imani da na ɗaya, sannan su yi na biyu, sannan su yi na uku. Kuma duk girman sallah ba mu fi Allah sanin matsayin sallah ba, amma laisa din nan kore magana sallah ce tace sai an yi waɗancan tukunna. Ma'anar laisa a larabci korewa ne. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum, a wata qira'a laisa albirru an tuwallu wujuhakum. Allah ce ku kalli wurin sallah ku yi sallah, ba shine da'a ga Allah ba kwata-kwata. Sai kun yi imani da Allah da ranar ƙarshe, sannan kuma sai kun yi imani da mala'iku. Saboda haka mala'iku na cikin ajanda ta kuma suna cikin wannan ayar. Don haka sai an biyo ɗaya bayan ɗaya. Ai da aka yi maganar man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati, da aka kawo maganar mala'ikati gaba sai wani kitabi. Don haka zancen aljanu yana cikin duk abin da muke tuhumar ka baka yi imani da shi ba, sai mun tuhume ka a ƙarƙashin wani kitabi. Kuma da kake mun yi muƙabala da asadus sunna, baka ji na kawo wannan sharuɗan ba. Ai shi na yi imani da Allah asadus sunna, ya yarda da mala'iku, ya yarda da aljanu, hadisai ne ya yi imani da su, ni ban yi imani da su ba, na tuhume shi. Don haka zancen asadus sunna akan mala'iku da aljanu da abubuwan da muka tuhume ka, tuhuma ce ta shekara 10. Kuma tun da ka yi mutum wannan alƙawarin, zan kawo ma inda muka yi wannan mitin ɗin da alƙawarin da lissafo waɗannan abubuwan. Dole akwai su a cikin, ni ina da recording da muka yi wannan magana da kai. Wow. Ina da recording. Malam Yaya, kana ji? Magana ce wanda haka kawai ne yanko ta da kama. Malam Yaya, in dai kana da wannan recording, in ka tabbatar kamar alkawarin kenan,
to wannan maganan nan ya samu karfi amma in dai ba ka tabbatar da wannan ba a sai kan sallan nan a yi magana farko ka gani ko in ka tabbatar da wannan akwai wannan alkawarin da shi to in dai ka turo min shekara da ta wuce baya very good in ka turo wannan alkawarin in muka tabbatar kaman kai da shi kuka wannan alkawari to wannan lokacin nan ka gani maganan wanda za su da shi ne a cin amma in dai ba tabbas kan wannan abin karara da yake an ce kan shi da su ma mun yi wannan alkawari shi aka ce kan sallah kan shi mala'ikun da su ma ko ai shi ne tsarin ma gashi ya kawo mana walakin da albirra mun dauko wannan magana na shi ba ku yi wannan tsari ba wanka da shi ba mun yi wannan mitin da shi wanka da shi ba ku yi wannan ba Malam Fuadu Umar wannan magana ina ganin girman mara haya sosai amma ba gaskiya ya faɗa ba inda muke alkawari da shi za mu yi magana a jere muka shirya ajanda mu maganar mala'iku ita ce ta ɗaya maganar aljanu ita ce ta biyu in akwai ya kawo ko yanzu ko in an jima ko gobe malam ya ka ce kana da shi yanzu ka ba mu Kibla FM mu tabbatar taurara ka ji malam Fuadu na'am shai mitin da muka yi da shi kan waɗannan matsalolin da na ce matsalar da ke tsakaninmu da shi ta fi 10 ina da wannan kasa ɗin cewa matsalar rikicin da ke akwai tsakaninmu da shi ya fi 10 yaushe muka gama kaza muka kawo kaza don haka na zo na yi magana abubuwan da na ce sun fi 10 na kawo guda 10 tun daga na ɗaya har zuwa na 10 na ce to idan shirye yake ya zo a tattauna ya akai abu ga na ɗaya an kai har zuwa na 10 me dalilin da shi ya tsalle tsanam ya tsallake na ɗaya ya wuce na 9 har ya isa na 10 a'a ni na so ni yanzu abin da mu muke so mu muna so na biyu a tadda na 3 abin da muke so shirye muke da mu magana haka za a faro tun daga na ɗaya har zuwa na 10 da muke so shine me mu Kibla FM wato to be fair sakiya ka shanin sallah ne ya bari muka ji bakin shi muke so mu ji bakin ku amma in dai kai ka ce kai da shi kun yi alkawali ya ce ku soma tattaunawan kan wato mala'iku to dan ce ka ba mu wannan mu ji shi in dai muka ji wannan to sai a replace topic nan da za su ma da shi amma gaskiya in ba shi nan inda kuka wani alkawalin nan a shi a muna adalci a yi magana kan sallan nan in dai ba wannan abin a mana adalci a mutan duniya adalci a so kan sallan nan ya ce an yi kuma yana da rikodin din yanzu ana neman ya kawo rikodin din inda suka yi ya ce kuma an dai tattauna abu guda 10 kuma har a tashi zaman ba zai kawo rikodin din ga inda aka alƙawarin za a fara tattaunawa ba akan ajanda kaza ku fahimci yayin da ba su da amsa akan maganar sallah dangane da wato adadin raka'a nawa ne shine abin da ya janyo suke sabani da rigima tsakanin su saboda haka bari ku ci gaba da ji ba da wani evidence then wani abu daban ne sai ta yanzu kai kamata ka turo muna tun da kana da shi ka turo muna Kibla FM mu ji Malam Fuad na'am a matsayin shi na wanda ya da Qur'ani ya sani cewa da Allah ya kawo magana sallah kalmar laisa ya sa mata ma yace laisal birru sai da ya kokore dan haka shi anan fa da yake maganan nan bai yarda da mala'iku ba amma yana tsalle ya koma kan maganar sallah sallan da duk duniya iri ɗaya ake sai dai a samu bambanci ko wajen karanta tahiyya ko wajen rike hannu da sakin hannu amma duk duniya sallah iri ɗaya ce duk duniya da haka magana da muke yi Allah ya ko da sabbai ma yace laysal birru ba ita ce ajanda ta ɗaya ba wannan ajanda da ya kawo ba ajanda ba Qur'ani ba ta ita ce ajanda ba yace ba ita ce ajanda farko ba me dalilin da yasa ya tsaye ya wuce na biyu ya koma dole sai ya kai ƙarshe me dalili wato dalilin shi ne ya kawo haka dalilin da ya tsallake na ɗaya ya tsallake na biyu ga dalilin me dalilin shi ga dalilin dalilai guda uku ne na farko a wannan gidan rediyo mai albarka na Kibla FM ba a yi maganan aljanu ko mala'iku ko wane ne ba maganan sallah aka yi ɗaya kenan na biyu saboda wannan sharuɗa da ka sharuɗanta ka kirgo a cikin laifin birru ba sharuɗa ne na yin muƙabala ba na biyu kenan na kuma saboda ita sallar nan na kawo aya Allah ya ce ita ce al'amari wanda yake mafi girma kai kuma kace hadisai ne suka faɗa
ni ko aya ce wa inna hala kabira ita din a bace mai girma idan baka shirya akan maganar sallah ba ku to ka ga mutane baka shirya ba ta kai lokaci ne ko sai ka shirya kai ne ba aka tattara hujja ba kake na ce ba wannan ya ita kawo wannan rakawoyin sallah a cikin alƙur'ani kace kai ya haya Ibrahim mutu duka da kai ka'ida za ka iya to tun da ka'ida za ka iya a zo a yi mana ya kamata na'am sai in dai zance ne akan sallah a tsallake wannan jerin da Allah ya tsara to ban shirya ba kwata dole sai yadda Allah ya tsara za a yi in dai zancen ka ce wai ban shirya kan sallah ba na bi abin da Allah ce da sarbiru kwata zancen sallah in dai in tsallake tsarin Allah ne ban shirya ba dole sai an bi ta mala'iku kai kuma inda ka ce ba mala'iku dama baka da dalili haka kawai ka faɗa ka more ai na kawo wurin da ka ce ba mala'iku a'a malama ka dan suka ji wurin da ake a cikin abin da ka kawo kana ji abin da ka kawo wato kai wani abu wanda cin amanar ilimi ne kuma zalunci ne ba adalci ba ne domin ka kawo dangane na da ne akan mala'iku guda uku sai ka saka na farko inda nake cewa wasu suna mana shari suka ce ban yarda da mala'iku ba mu mun yarda da mala'iku daga baya sai kai yanko wani karatu na daban da aka yi a wata rana daban sai ka ce na ce nan mala'iku a nan ana nufin ai Allah ne sai ka ce na fasa wancan sannan sai ka kawo wani kuma daban ka ce na ce mutumin kirki ne mala'ika a wannan ka'idar cin amanar ilimi ce domin wa ya jawa maka ya kai ka san wankan da ka fara sawa shi na fara yi sai daga baya na yi wannan sai daga baya na yi wancan haka nan aka yi idan da sai da ake waɗancan daga baya sai daga ƙarshe aka yi wancan ba saurara ka ji kana ji abin da mu muke mu ɗalibai mu almajirai saurara ka ji ɗalibai mu muna cewa akwai abin da ake cewa muna wani ai na saurare ka ni ma suka saurare ni ka ɗauko magana ta daga farkon da hadarin santa da ita ta buɗewa saboda haka ni ina ganin kamar da na faɗa ka ce ai na ci amana wannan aya ta wani ce amana ilimi ni ma ina tare da kai na yarda da ayar amma yadda ka kafa ayar a matsayin ita ce tarafi in za a yi muƙabala ko ita ce sharafi in za a tattauna wannan ra'ayinka ne ba Allah ne yake in za a tattauna sai an bi wannan ra'ayin ba a sai an sa ka'idar wani yanzu duk wanda kake muƙabala da shi sai ko ba tabbatar da ka yarda da Allah ka yarda da Allah ka yarda da mala'iku sannan kake muƙabala da shi wannan son zuciya ne ba gaskiya ba wannan aya ba mujallar kan bayyana ba da aljanna saurara ka ji akwai maganar da kai kace na ci amanar ilimi muna tare da kai kace na dauko maganar ka ta mala'iku sai na dauko inda kace amma sharri sannan na dauko inda kace Allah shine mala'ika na dauko inda kace mutumin kirki shine mala'ika to akwai bambanci tsakanin canza ra'ayi da magana mai tukka da warwara inda canza ra'ayi ne ba za ka ce amma sharri ba da aka ce baka yarda da mala'iku ba da sai ka ce ka taba cewa baka yarda da mala'iku ba amma yanzu ka dawo ka gane amma cewa kai sharri ne aka yi maka ka yarda da mala'iku kuma sai gashi ka faɗi mala'iku ba sai za ka koya min yadda zai yi magana ba tsakanin mutum ya canza kai ba malami ne mai yadda ake karatu ka ce wani ban taba yarda da hadisi saurara ka ji mana shine nake kai ba malami ne da za ka koya wa wani yadda zai karatu ba kowa yana da yadda yake da yadda zai bayyana ra'ayinsa ba kai za ka koya min how to express myself yadda zan yi bayani ba kai za ka koya min ba domin kai ma ba ni na koya maka yadda yake bayani ba kowa yana da irin hanyar da yake bi yadda zai bayani bayan Allah assalamu alaikum cewa akwai kuskure bayan Allah wato abin da ke cikin abin da ke cikin adalci shine a ba mu recording da aka tabbatar kamar an yi alkawarin da shi in ba wannan recording nan shi a ji batun sallah a soma in aka gama in wange zabe daya wange zabe daya in wange zabe daya wange zabe daya ai tafiya haka nan adalcin kenan in wange zabe daya wange zabe daya in wange zabe daya wange zabe daya to wannan ba wanda za a kare ce an tuce shi babu wa samu wannan ita adalcin kenan amma in ya ka kawo mana recording wanda ya gwada kaman ga shi Barrister da kuma ya kuyi wannan alkawari to wannan shi a je kan wannan alkawarin da aka yi amma dai gaskiya ba wannan recording then sallan nan shine adalci yana sakiya sannan aka gama shek ya haya ka cire daya shek Barrister cire daya kuma cire daya ya cire daya a yi tafi haka duk duniya kowa san ya san kaman an yi adalci ka gani ku
maganan ya da mun sha document da ke maimaitawa inda muke wannan mun sha ni debate mun kibla FM ai muna field da mu ne mun san yadda ake arrange shi so sa wannan fair approach muka ji ne na'am kana ji mana fa na'am sai ya zo akan mu yi compromise shine a haɗu a ci gaba da da'awa na ce to ajandar sallah ba ita ce kawai bambancin mu da shi ba. Na farko bai yadda da mala'iku ba, bai yadda da aljanu ba, ya ce mummuna ba Allah ne ya yi shi ba. Na ce to ba yadda za a yi mu daidaita da shi kwata-kwata matuƙar akwai waɗancan sharuɗan a ciki. inda haka nan ne kaga abin da ka faɗin ja bai san kamar alkawarin mukabala bane kuna son ku yi fidan ku ne ku zama abu daya ta gefe ta shanin tafiya amma wannan tibra FM da mukabala ke yi ke sa abin da kuka so ku yi tattaunawa na kuhadu ta sadin ku wannan daban ne ni kuma na karanto aya na ce to ga ka'idar da Allah ya ce ya kore ya ce ga yadda Allah ya dauko tun daga na farko har izuwa na jera su ga yadda Allah ya ce don haka in ya shirya malam Fuadu in ya shirya ya zo a zauna idan kuma dama da ya ce ba mala'ikun nan kawai ya faɗawa jahilai ne to ya kamata sai a fahimci haka nan malam Fuadu mun bari mutan duniya su san abin da ke gudana ga domin gaskiya wannan abin wato kana ban mamaki malam Fuadu na'am to thank you very much for giving so much of your time muna godiya da lokaci da kuka bamu ni na gamsu da maganar da ka faɗa ya kawo aya amma ba a mahallinta da yace ita ce ka'idar sharuɗa da Allah ya shimfiɗa in za a yi mukabala nace ba gaskiya bane wannan ayar ba maganar sharuɗan mukabala ba ce ni kuma na kawo ayoyi da suka tabbatar da cewa sallah a bace mai girma kuma Allah ya yi maganar imani nan take mai zantar sallah to tun da an samu discrepancy ya ce mun yi alkawari da shi muka tsara waɗannan abubuwan su za mu tattauna muka saka sallah a can ta zama ta goma ya kawo recording ɗin in kuka ji a sosai akwai abu wannan alkawarin a koma kansa amma kafin nan ina so in ƙara tabbatarwa nakan ce ina ganin girman malam haya ba zai iya cewa ya yi karya ba amma wallahi tallahi billahi la ilaha illa huwa yanzu ya nuna wasu maganganu wanda na rantse da Allah ƙarya yake yi ba gaskiya faɗa ba. Ni a ce wai na ce idan aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba. To ma ne haya ko tsafi yake ba zai iya kawo kasafin da na faɗi haka ba. Ƙarya yake yi wallahi amma billahi la ilaha illallah ƙarya yake yi. Wallahi tallahi ka saurari ƙarya yake mun ƙarya yake yi. In ce wani mutum an haife shi mummuna ba Allah ne ya halice shi ba. What my word? What is what? Yake in aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halice shi ba. Ko kuma saurara ka ji abin da ta faɗa cewa ba Allah ya halice shi a matsayin mummuna ba laifin mahaifar shi ne. A yanzu ka gyara. Yanzu ne ka gyara. Yanzu ne ka gyara. Yanzu ka gyara. Kana da ka ga cin amanar ilimi. No. Kaga cin amanar ilimi. Ya zaka ce ko wannan kalma ko kana yi ta mai ta kai ta kalma ko ta hatta ta amana. A cewa kai ni na ce in aka haifi mutum mummuna ba Allah ne ya halicce shi ba. Wannan cin amana ne. Aka ka faɗa a yau ko da saurara ka yanzu. Ai abin da ka ce ba Allah ya yi a matsayin mummuna ba laifin iyayen shi ne da mahaifan shi ka faɗi haka nan koko baka faɗi ba. Idan haka na faɗa me isa kake na ce ba Allah ne ma ya halice shi ba. Me yasa ka gyara wannan a cikin karatun da ne kai ma ka ji shure ba a yanzu ba yanzu ina magana da muke da ba laifin mahaifan shi ne. Malam Fuad wannan ko baka faɗa ba. Malam Fuad ina fatan kana rikodin wannan hirar da muke. Kai wayinin ka tuna masa cewa yayi na ni ban yarda da mala'iku ba ni ban yarda da aljanu ba in aka haifi yaro mummuna ba Allah ne ya halitta shi ba dinki ko sai ba Allah ne a matsayin mummuna ba wannan ina so in gaya maka ka ba Allah ya halitta yanzu ne kake gyarawa yayin shi ne haka ka faɗa mafi yanzu ne kake gyarawa da kada na fitar da magana amma da ba haka kake ba yanzu ya magana ba in baka ji na dan kun amana ne akan wannan amana ina ne ko zalunci wanda kaji na faɗa akan ka
wallahi ba wanda zan maka ƙari kuma zancen magana da kai na cewa kai baka san ne baka san inda nake ba mai komai ba wannan duka sakonni za su fita kan cewa shin ka san ne ko baka san ne ba. Ranar Yahaya ban taɓa cewa ban san ka ba, nace ban san gidanka ba, ban zuwa ba, ban san masallacinka ba, ban taɓa zuwa ba, ban san makarantar ka ba, ban taɓa zuwa ba, ban san garin ku ban taɓa zuwa ban dai wani abu ne sai amma ban ce ban san ka ba. Saboda ka ce na kawo maka mutane za su ga na kawo maka kasar gidanka ko masallacinka ko makarantar ka nace ni ban taɓa zuwa ba. Ka zama ne a cikin magana ne ya. Sai ku yanzu ba ta to yanzu ma ayar ta ne yanzu ina na shirya fahimta ta aya ba sharadin muqabala bace idan za a yi muqabala in Allah subhanahu wa ta'ala ya shin mana hanyar da za a bi in ana son a ina zuwa mana Allah ya faɗa a cikin ayar da rana aya ta 20 sura 3 yake fa in haduka idan kuka yi jayayya da kai ka ji maganar muqabala mutane sun ba su muqabala da annabi sai ke ka ce da su aslamtu wa jahiya lillahi wa man ittaba'ani ni na mika fuska ta zuwa ga Allah da duk wanda bi wa qul wa annabi ka ce lil ladina utul kitaba ka ga mu wanda aka ba su littafi wal ummiyina da ummiyawa a aslamtu za ku musulunta fa in aslamu wa in sun musulunta fa kadin da wadi ga shi wa in tawallu in sun yi baya ma sun musulunta ba ce annabi ya shiru ba yake kuma alaikal balag wallahu basirun bil ibad ina idan nake ban yadda da komai a duniya ba misali ne nake ban yadda da Allah ba ban yadda da mala'iku ba ban yadda da komai ba amma malamin ya mutu doka yadda kake sallah ta ga mun da Allah yadda kake sallah da bai da alaka ka ga labarin da ka kawo mana ka ga bai da alaka da maganar mu'abala sam domin da aka ce fa in hada wannan ba muƙabala ce ta ni da kai da kake ikirarin ka yarda da musulunci ba shi wancan musulmi ne ma da wanda ba musulmi ba nan kuma zancen sallah ne aka kori aka ce ba shi ne farko ba Allah ya kawo guri na biyu ya kawo sharadi na uku ya za ka yi baka yarda da lamba ta ɗaya ba in ta lamba biyu da kai baka yarda da lamba biyu ba in ta lamba uku da kai dan haka wancan zancen musulmi ne da wanda ba musulmi malam Sale ya za ka kuma ka kawo mu yana cewa shi ne muƙabala ne da kai da haƙƙi kira ke yi cewa ka yadda za a yi muƙabala kan ba mala'iku ko ba ka iyawa bayan Allah malam Yahaya ka tsaya ina ji da kake wannan aiki da kawo wannan musulmi da wanda ba musulmi bane wannan a gurin ka yanzu aiki ba musulmi bane kai a gurin ka bayan Allah ina so magana a gurin ka maganar da kuke yin ga haka ne maganar da kuke yin ga duk wannan maganar da kuke yin ga magana ne da yake za ku so duniya a ji ko dai a tsakanin ku biyu kuke yin shi yes za mu san malam Fuadu tambaya ne a duniya ta fikirka ni Sale Idris Bello ya ce zan so duniya ta ji to malam yaya kai kana son duniya su ji wannan magana ga ko tsakanin ku biyu kawai kuke son magana ya saura ni Sale Idris Bello barista na ce a yi ta duniya kowa ji ba mu na tattaunawa ya koko duniya ko ya bana wannan tattaunawan ku wannan tattaunawa da muke da su ji maganan ga duniya ko dai a tsakanin wannan tattaunawa da muke yi shirye muke da magana in ya shirya yadda na yi maganar muƙabalan nan daga lamba ta ɗaya domin duk wanda ya ji zancen tattaunawar mu da shi ya ji shi ne daga kan maganar angulu da kan zabo na ɗauko. Na'am abin da za na yi wannan tambaya bayan Allah. Kare wannan abubuwan daga na ɗaya zuwa na goma shi kenan a zo a shirya a zo a ci gaba. Abin da za na yi wannan tambaya shi ne duk duniya ina son duniya su san kamar mun kokari mu zo da ku mukabala nan ga abinda wani ya fadi ga abinda wani ya fadi kuma muna bukatar hujja da dalilai da gaskiyar magana duniya su zama shaida in ba haka ba to abinda ya kamata a yi ne check yahiya in kana da recording nan kamar da kace kana da shi sauki kenan kun yi alkawali tura mun da muka yi alkawali nan gashi ne ce mu ce ai alkawali na ga maka yadda maganar take kana ji amma yanda maganar ka fadi nan sai kamar da maka yadda ka fadi nan za ku je ku wani fira da tsakanin ku je ku tafiyan ku na Qur'ani kawai ka gani a ba mu mukabala bane amma nan mukabala ne ba wani agreement ga abin da zamu yi
da abin da zamu yi domin Kibla FM ba mu so wani gwada muna yanda zamu organize debate ba mu so wannan gaskiya abin da zamu yi shi ne zamu yi mu aje wani magana kan wato YouTube page na Kibla FM wato magana zamu rubuta kaman topic for debate ina zuwa topic for debate kana ji na yanzu kana ji na yanzu ina zuwa zamu aje topic for debate ko ka kan Facebook page na Kibla FM amma ka aje wurin nan wato mun ba shi 24 hours da mun sa mishi poll mutane su vote wani topic ne zai kamata a so mara shi wato in aka vote after 24 hours topicin da jama'a za su cire a aiki da shi aka gani muna neman fairway amma mutum da ya bai ce kaza mun kuma ce kaza no ba ka ke mukabala ba shi yasa mu muna sakiya mu mutuwa muka so mu play nan ina ga kaba in dai ba so mu da sallah nan ba shi da aje vote shi da aje vote nan wanda ya vote da jama'a suka zabe mafi yawa sha so mu da shi batun malaika da batun sallah zai so a yi wannan adalci ina ce wannan adalci kenan amma mutum da ya baka ka insist mun ga kuma insist wannan ba adalci bane ce yasa Sheikh Barrister ka yadda kamar mu bari al'umma su vote kan wannan abin nan malam Fuad Sheikh Barrister ka yadda na Sheikh Barrister ka yadda very good al'umma duniya musulmai sun vote Sheikh Barrister ka yadda al'umma musulmai duniya su kuma su vote topikin da aka zabe a yi mukabalan nan. Yawa, ina da magana guda biyu da nake so in yi zan amsa wannan tambayan. A ko ka yadda mu ko baka yadda ba. Amsa ka yadda ko baka yadda ba. Ina da magana biyu da nake so in yi kafin in amsa wannan tambayan ne. Na farko zancen recording kar a tashi kan alkawarin zancen recording na gaya maka yadda alkawarin muka yi shi da shi mun haɗu ne muka tattauna kan magana na ce to ba sallah ne matsalar mu da kai ba na ɗauko sauran matsaloli na lissafo su wannan akwai recording akan haka wannan shine yadda recording din yake kan bayan an tashi ne ya ce na yi alkawari zan kawo recording kala kaza bayan ga yadda na yi magana ta ɗaya kenan na biyu kuma ni ina goyon bayan aya yadda Allah ya lissafo laysal birru an tuwallu wujuhakum duk wanda ya ji zancen da wani mu da ya ji ne daga abu goma nan da na dauko tun da na farko har na karshe in yana shirye da a zo a tattauna a fara abu na daya a kare har a kai na karshe to ni shirye nake akan tattaunawa da shi in kuma wannan ɗaya zuwa na goma bai shirya akan haka nan ba shi kenan ni ba mu zancen tattaunawa malam yaya ni gaskiya an ce wallahi ba za ka yi ba ina zuwa malam yaya masu in dai ba za a dauko shi daga na farko har na karshe ba to babu tattaunawa tare da ni da gaskiya ban gan adalci wannan magana ba malam Fuadu malam ban gan adalci maganan kan da ka faɗi duniya kawai in dai zai dauko daga na daya har zuwa na goma shirye ne ko ba zai dauko ba to ba mu tattaunawa da ni haya masa malam Mazika ban gan adalci wannan magana domin kai ka ce ka gani na kawo sari guda biyu da yake ni adalci ne bai favor kowa duniyar musulmai za su yi adalci wannan ba ka da wannan ba kace kana da inda kada kuka yi alkawali kamar da malaika za a so mu tun farko magana mu amma daga baya kuma ka ce wannan magana game da ku yi abu daya ku yi Qur'ani aikin Qur'ani wannan tafiyan ku ne wannan kuma daban ne da wannan abin da muka kira kan ga kai mukabalan ga wannan abu ne da yake cikin shani wato group kuke wannan magana is different to sai na maka adalci kuma nan nace to even though baka da wannan recording da ya gwada alkawali cewa da malaiku za so mu mukabalan nan sai ne maka adalci kuma nace to yanzu shi dan waye hakuri ka kuma ka hakuri mu aje vote majority carries the vote a aje al'umma manzo Allah tsakanin shanin malaiku da shanin sallah ku cire daya wanne yafi muhimmanci a so mu mukabalan da shi al'umma manzo Allah sun ci shaida sun zabe in suka zabe shi a zo a yi karatu a da inda da dai su ake so a karantar da su ba al'umma manzo Allah nan ba al'umma manzo Allah ba to ka gani shi suka zabe suka ce kaman ga tafikin da ke cin mutu to a kwariya a soma da shi ina dalila ce kaman an ba mu na malaku ba kai baka somawa da shi ni gaskiya wurin da man ga adalcin maganan ba gaskiya na Allah na yafi ba daidai ban check ya
To ni ina da na ya san ayar da na kawo cewa laifin To abinda ya kai minti 45 bai wuce saura minti 3 ba. Ban sani ba minti 3 da ya rage a ƙara sawa mutane su saurara ne ko ya za a yi. In mutane na buƙatar minti 3 da ya rage a ƙarasa musu su saurara ne, to da Allah a rubuta mana a comment cewa a ƙarasa minti 3 da ya rage. To kun ji yadda aka yi ta tirka-tirka, saboda haka duk wanda ya ji ya san cewa kai muƙabalan ne ba zai iya ba, ya gudu. Aka tsaya ana ta tirka-tirka aka ɓata lokaci har minti 45. In mutane na da ra'ayin minti 3 da ya rage a ƙarasa sawa a rubuta mana minti 3 ya rage dama minti 45 ne. Na saka minti 42 mutane sun saurara. In ana buƙatar ƙarashi a rubuta mana yes sai mu ƙarasa sa. Allah ya sa mu dace. To bari mu ƙarasa. an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati. Ya san da aya kuma ya san Allah ya kore ma maganar sallah yace dole sai an biyo waɗannan sharuɗan na imani. Wannan kuma ni har imani ya ga cewa ya saki wannan sanarwa cewa in ya shirya to ga muƙabala tun daga ɗaya har zuwa ta 10 ya taɓa ganin shi ba wai bai gan shi ba. Don ya imani cewa ya gan shi amma yana sha'awar a tsallake na ɗaya a tsallake na biyu har a isa na 10 ne. Abin da ke ciki ne yan waye. manufa Na'am Sheikh Bello. bari mu yi misali sai ya kasance yanzu ni din nan sai na ce to malam ya haya musussuka ni misali da nake yi ba gaskiya bane misali ne yace ban yarda da Allah ba ban yarda da ranar lahira ba ban yarda da mala'iku ba ban yarda da annabawa ba amma wannan littafin alqur'ani na karanta shi na fahimce shi amma kai malam ya haya musussuka yadda kake yin sallah ba a cikin Qur'ani kake ba ka zo mu yi muƙabala zan tabbatar maka sallar da kake ba daidai ba ce sai ka ce ba za ka yi muƙabalan ba A'a ai kai ho baka yadda da mala'iku ba kuma ina da katakon da kace baka yadda da mala'iku ba. yanzu ka zo ka auta mana In ka zo ka ka auta nake ba amma nake sallarka nake ba bautan Allah ba ce bautan wani Allah ce sai ka ce sai ni na yadda da abin da kai ka sanar zamu muƙabala ai yanzu wanda ya ce bai yadda da mala'ika wanda bai yadda da mala'ika ba in ya zo ya ce min sallar da nake yi ba daidai ce Malam Mazuka da kuma Malam Bello. an ji shi ya ma yi imani da Allah ya yi imani da ranar ƙarshe sannan ya yadda da mala'ika ya zo ya yadda da sallah da kake ba da mala'ika da ya kawo sallah ba ita wannan wahayinta aka yi wanda ba aiko mala'ikan ya kawo ma annabi ba ka yadda da mala'ika ba ya za a fara magana da mala'ika To abin da ke cikin ne ina so in dukan ku bi duka ku ji abin da ke cikin ne ku bin duka kun ce kuna so wannan firan ga duniya a ji kuna so a ji ya so al'umma su ji adalcin da ake cikin maganan nan su kuma sun bar muna nasu comment su ga muna abin da suka fahimce game da wannan abin ga duka domin na ce mun play party mu kokari mu bring the two together mu have a dialogue mu have a debate to abin da ke cikin tunda kun ba da okay an ji duniya wannan maganan ga a tankade a bar mana comment ne kuma mun karanta in kuka change mindin ku kuka come back to inda za a yi abin da na kwanci hankali then you welcome amma an ce zanin nan wannan maganan kun ga duniya su ji su shaida da abin da ya gudana duka da kuma kokarin da muka yi mu zo mu yi wannan debate da abin da yake an fada akan haka nan na ce mun gashi enough lokaci kubin dukan kuna muku sallama ina ce muku salamu alaikum To kun ji yadda ta kaya daga wa rahmatullahi wa barakatuh. salamu alaikum kun ji yadda ta kaya. Hikimar da yasa na sa wannan a fahimci yadda a tsakanin su ma turka-turkar da ake akan sallah. Sannan zan sake dawo da shi maganar da na fara da ita in rufe da ita. Ita ce maganar gata ƙalubalanta hadisin duniya babu wani hadisi wanda ya zo da maganar raka'o'in sallah. kun ji Da lokutan sallah jimlace babu cewa wani duk hadisin duniya ba hadisin da ya zo da adadin raka'o'in sallah da lokutan sallah. Shi ne fa, amma za ku ji da ƙarshe bai karanta littattafan hadisin ba amma yana musu. in dai hadisi ne
to har abadan duniya wallahi sai dai ka bar sallah, amma ba wani hadisi da ya taba ce maka yi sallah azhar raka'a 4, yi sallar la'asar raka'a 4, yi magariba raka'a 3, yi isha'i raka'a 4, yi asuba raka'a 2. Babu wannan hadisin kwata-kwata. Kuma har yanzu ina nan kan bakana, saboda a cikin hadisan duniya ba wannan hadisin, a ga hadisi rubuce cewa ya bada wannan umarnin, babu shi. Wannan kalubalen yana nan. Hadisin da ya yi warware komi a cikin magana hadisi, je ka cikin sahihul bukhari, wanda ya warware komi akan maganar sallah, kawai cewa yayi in ka je sahihul bukhari al-mujallad salis hadisi na 4302 cewa yayi sallu salata kaza fihi ni kaza. Kawai iyaka ya gama warwarewa ne, yace kaza din nan da kaji na faɗi haka hadisin yace sallu salata kaza fihi ni kaza. Wai manzo Allah ya kira zaba ya musu bayani, yace to ku yi sallah lokaci kaza, sallar kaza kuma ku yi ta lokaci kaza, sallar kaza ku yi ta lokaci kaza. Ba adadin, ba ma time din, ba lokacin. Kaza lokaci ne? Kaza shi ne dama Bahaushe ya dauka. Wane zai zame ne ya ce mana kaza kaza. To wannan kaza din dama ai larabci ne. Wato abinda ba a ayyana shi ba shi ake ce ma kaza. To shi yasa ka san sun yi barazana ne suka kori masu bin Qur'ani, saboda su masu bin Qur'ani ba karatun littattafai suke ba. Mabiya Qur'ani da yawa sun dauka raka'o'in sallah na nan rubuce cikin littafi, da raka'o'in da lokutan da komi, wallahi sun dauka suna nan cikin hadisi. To kun ji kalubalen da hadisin duniya ya je ba. Ni kaza. Kun ga cewa shi wannan hadisin da ke maganan masallu yana maganan babul muksi baina sajdatayn ne, babin da ke magana akan zama tsakanin sujjada ainihin wato guda biyu. A nan ne inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma inda al-Imam al-Bukhari ya kawo shi guri biyu da wannan siga din. Sallu kaza salata kaza fihi ni kaza, sallu salata kaza fihi ni kaza. Kada fa idha hadaratis salatu falyu'adhdhan ahadukum wa liyummakum akbarukum, haka annabi ya faɗa. Amma dan ka gane wato bakin menene hadisin da yazo a wannan babin da muka kawo a cikin Bukhari, hadisin ya lamba ta 819, hadisin Malik bin Huwairis qala li ashabiyati ala unabbiukum salata rasulillahi, qala sai ce wa zaka fina fi gairi hina salatin faqama thumma raka'a. Ka gani sai aka yi maganar raka'a, fa kabbara thumma ra'asahu faqama hunay'atan thumma sajada thumma rafa ra'asahu hunay'atan fa salla salata Amr bin Salimata shaykhina. هذا التي قال أيو كان يفعل شيئا لم أره يفعلونه كان يقعد في الثالثة والرابعة. to shine sai ya kawo wannan sallu fuskara da kuma hadisin da ya kawo mai lamba ta 4302. To shi kuma wannan hadisin yana maganan ne cewa ji'tukum wallahi min indin nabi sallallahu alaihi wasallama haqqan, fa qala sai ce sallu kaza salata kaza fihi ni kaza wa sallu salata kaza fihi ni kaza, fa idha hadarat as-salatu falyu'addin ahadukum wa liyummakum akbarukum qur'anan. فنظروا فلم يكن أحد أكثر قرآنا مني لما كنت أتلقى من الركبان. ce musu da ya sallu kaza ta kaza fihi ne kaza, shi sahaban da yake faɗa mu inda yake magana da su sun gane abin da shi wanda yake faɗa. Sannan wasu hadisai sun bayyana, shi yasa muka ce jahilcin su ne yake ganin kamar babu. Ga hadisi cikin sunan Abi Dawud da mun faɗi namban 1267 cewa Qais bin Amr ya ga manzon Allah, wani mutum annabi ya ganshi yusalli ba'da raka'atayn, yana yin sallah bayan raka'a biyun sallar asuba da ake yi. Sai manzon Allah ya ce masa salatu subh raka'atani, sallar asuba raka'a biyu ne, ya aka naga kana wasu raka'o'i biyu bayan sallar asuba. Fa qala ar-rajul, sai mutumin yace inni lam akun sallaitu raka'atayn allatayn qablahuma fa sallaituhuma al'ana. Yace ban yi sallah raka'a biyun da ake yi bane kafin sallar asuba, shine nake yin su yanzu. To shine sai manzon Allah ya shiru. Sannan adadin sallar azhar da al'asr mun kawo,
sannan adadin sallar magariba da isha'i mun kawo, sannan abu ma mafi girma shine hadisin da ya zo cikin musnad na al-Imam Ahmad, hadisin na Aisha, shine hadisi mai lamba ta 26,338. matar annabi na Aisha take cewa kana awwala maftur da ala rasulillahi as-salatu raka'atani. Farkon wajibcin da Allah ya bi wajen matakin halatta sallah ko wajibta ta raka'a bibi ake, illa al-maghriba sai sallar magriba ita ake raka'a uku. Fa innaha kanat thalathan. Kai da kace babu, ashe bakin jahili ne ma baka sani ba ka zo kake ta wannan rigima. Ta kasance uku. thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha al-akhira 4 fil hadari. Daga nan ne Allah sai ya cika raka'a biyu sai suka koma 4 tsakanin magriba da isha'i da ainihin wato tsakanin azhar da la'asar da isha'i sai suka koma raka'a 4. Saboda ka ce wanda kai babu kuma kai ce duk hadisan duniya, wannan yana nuna bakin jahilcinka. Saboda ka ni ban ga yadda za a yi ba musulmi ya bauta ma Allah da Qur'ani kadai ba tare da sunnar manzon Allah ba. Wannan dalilin yasa kaga suna ta sabani da rigima da rikici tsakanin su akan abin da ya shafi lamarin sallah. To tuhumar da kuke da Qur'ani ne ke raba kan mutane da hadisin Annabi ne ke raba kan mutane. Ku bai kamata ce kun zo kuna wannan rigima ba. Wanda ya nuna cewa yanzu ba dama mu tuhumci Qur'ani mu ce shi ya raba ku, sai dai mu ce fahimtar ku akan Qur'anin ita ce ta sa kuka raba, amma ba Qur'ani bane ya raba ku. To haka wannan ita ce amsar da zamu ba ku dangane da tuhumar da kuke yi akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Zan ba da dama mutum ɗaya ko biyu su kira layi, na sa namban kiran ga ta nan za a gani, saboda haka mutum ɗaya ko biyu suna da damar su kira ainihin wato layi. Akwai 08068682513 da kuma 08009028505 sai 48. Zan ɗauki mutum ɗaya ko biyu daga nan khalas sai in tashi, saboda naga karfe 11 saura kuma yau gashi wato juma'a ne. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace da kuma sa mu gama da wannan duniyar lafiya. Wancan ɗaya layin mai 08068685213 na WhatsApp ne, amma wannan ɗaya layin mai 09028505148 shine wanda za a kira layin direct kai tsaye. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bluetooth disconnected. Barka dai dan uwa, ya gida. Alhamdulillah wallahi ya gaji. Ana sanar juma'a. Okay, kana ƙasa mai tsarki ne kenan. Mu mun yi sallah harami mu ɗan yau kasu kuma wani masallaci ne suna. To na gane. Malam mu abin da za mu ce sai dai mu ce wani da Allah ya kare ka da kariyarsa. Amin. Kuma Allah ya kare kira da basira da adanci yana da ka dinga wanda kake shar da sako yake shiga, ci gaba da shiga. Saboda so yana mutane mutum koya inda yayi karatu to insha Allah ba zai samu kansa cikin wannan tafiya tsasa. Wannan rudin da wannan hayane ko? In dai mutum ya yi karatu ko ya sauraron malaman suna to ba zai samu kansa cikin wannan haniyar ba. Kuma yawanci abin da yake za ka tashi duka jahilai ne, saboda mai shi magana ta da Allah mu mutanen muna da girmama Qur'ani ko ba haka ba. Gaskiya ne. To daga an ce maka Qur'ani a Qur'ani kai baka yarda da Qur'ani ba? Qur'ani duk abin da yake Qur'anin mai bai zo da shi ba. To wannan shi yake rudar jahilan mutanen. Wannan kuma ai manzo Allah aya ce ko hadisi kitabullahi wa sunnati, Allah ya bamu sunna kuma ya bamu Qur'ani. Haka ne, gaskiya ne. Ala yati inni utitul qur'ana wa mithluhu ma'ahu. An bani Qur'ani da kwatankwacin Qur'anin tare da shi. Wallahi wannan malam hanya da ka dauko babban jihadi ne, wannan muke fatan Allah ubangiji ya dole ka da shi maka rahama a kaka jana da sai hada ka da manzon Allah. Hada fuskokin kuma a gidan. To amin dan uwa, Allah ya saka da alheri.
yawa su kuma yan uwan mu Allah ya fahimtar da su gaskiya Amin. kuma dan Allah a dinga karatu ko da malami baka son su ka saurare insha Allah in dai ka saurare mu yanzu duk abin da ya shirya da mu lokacin da muna yin wata kungiya da ba sunna ba muna yin ta ne da gaske kuma muna cewa Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu iko kuma wallahi in dai mutum yana neman shari'a kawai gaskiya yake nema ba son zuciya ba to insha Allah Allah ba zai bar shi a haka Allah ta'ala ya nuna mana gaskiya ce ba mu ikon binta wallahi da muka sa kai da addu'a cikin lokaci kaɗan Allah ya fahimtar da musulmi gaskiya ne yanzu dan wallahi ba alwashi ba karatu muka ba amma tsabar bibiyar malaman sunna gaskiya mutum ya zo da wani rudani ko shubha ba ma za mu saurare shi ba balantana ya tafi hankali Allah ta'ala ya ƙara mana sabati dan uwa Ubangiji a halin sunan nan malaman nan muna godiya da Allah ya ba mu ko Allah ya kai ku aljanna ya hada mu tare da ku a gidan to amin kuma kuma Allah ya fahimtar da su to amin dan uwa Allah ya riko da hannayen ku Allah ya taimake ku amin Allah ya sa ka lafiya Allah ya sa ka nagode Allah madaukakin sarki ya sa mu dace saboda haka akwai tambayoyi da muka sha musu wallahi ba amsa ba za su iya bada amsa ba ko tambayar da ya ga kawai bai da amsa kawai sai ce ƙarya ne ai duk duniya ba kaza yasa har yanzu ƙalubalen da na jefa yana nan akan shi a ta bakin shi Abdullahi Gwanda da ya buga da suyunfa da suka abin nan sai ya ce falai suraji ina ila qitalin lana fihi ila yawmil ma'adi tun daga ranar ba su sake dawo ba wajen faɗa da mu kuma ba za su sake dawo ba har duniya ta tashi haka ya faɗa Allah madaukakin sarki ya samu dace kuma sa mu gama da ainihin wato duniya lafiya saboda haka din da ya cika minti 3 nan gaba ya cika 11 daidai akwai abin da na so in tattauna amma da naga an turo min wannan an ce in yi bayani hadisi ne fa kwaya ɗaya duk wannan jahilcin da ake yi ban cika san amfani da irin wannan kalma ba amma shi tunda sunna annabi yake kai farmaki irin wannan farmakin hadisi ne fa kwaya ɗaya a cikin musnad na Imam Muhammad bayan duk wancan hadisan da muka kawo me namba 26,830 wato 8,338 hadisin na Aisha ita take cewa kana awwala mafturida ala rasulillahi as-salatu raka'atani farkon farlantawa annabi sallah raka'o'i ne guda biyu illa al-maghriba sai maghriba fa innaha kanat salatan ita raka'a uku ce thumma atamma Allahu az-zuhra wal asr wal isha'i al-akhirah arba'an fil hadari wa aqarra ala fardiha al-awwal fi as-safari a cikin tafiya aka farlanta cewa biyu ne saboda kasaru amma haka abin yake haka tsarin yake a farko Allah ta'ala ya samu dace Allah ya samu gama da duniya lafiya in uwa ai hakuri yau juma'a wa bihadal qadri kifaya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh